raina, ke dai na baiwa kauna dan ki san duka sirrikana. Na dau da ko na kauna san ki ne na aza shi kaina, so ya rufe idona da inda kyaje kiyo jirana. Kin san akwai magauta wanda suke ta bibiyana, bar kina faɗi san baki rayuwa ba zan iya ba. Gimbiya ƙoramar masoya mun shige ciki muna a kwance, mun sha kowa iyaka har mun zamanto abun kwatance. Na yarda na amince a zuciya ta kine ta zance, ina duba wasu mata na duniya kifi su iya zance. Duka masu maganar in bar kina lura hasada ce, illa suke biɗar mini dan sun gana ya dace. Gimbiya butulci aso da kauna walla ni kan bazan iya ba, ni zan rike masoyi tunda baki yake gwadan ba. So ɗaya guda kike mun gimbiya ba na yaudara ba, amanar ki zan rike ba za na yau so na tsangwama ba. Zan baki da kulawa a so ba saki da na sani ba, kyawun ado da kyawun ɗabi'a wallahi kin haɗe su. Wanka idan kiyo yan samar sai sun zuro idanu, ai dole ne su kalla su bar gidan kin wuce ajin su. Gimbiya na soyayya, ke dai na baiwa yar gata, domin kina da tarbiyya dan kin dama wasu mata. Yarje gidan ku in tura cikin yan maza da yaurata, raina akan ki zamba a tashi fansa kwakin biyar mata. Domin kina da alkunya mata cikin zikirata, baki na kin ji ya da bayanan da ke cikin zuci. Yau hankali na ya kwanta na san baki a cikin kunci, samun kini kwana da ce cikin yan maza kwana yata.